kuma raya wata na alfarma, kuma raya wata na alfarma. Ramadan falalar sana da yawa, kuma raya wata na alfarma. Ramadan falalar sana da yawa, kuma raya wata na alfarma. Bismillah rabbi rahmani, Allah kai ne ka kage ni, Allah ka dade ni imani, zan wake wata na alfarma. Ramadan falalar sana da yawa, kuma raya wata na alfarma. Allah ka dado salatanka a gurin manzo masoyinka, har da halayensa tsarkaka, a gare su nake yawan hidima. Ramadan falalar sana da yawa, kuma raya wata na alfarma. Sallama gare ka maulana, zakzaki mai kira na addina, zakzaki na karama bai'a, labbai ka jini na ma'asuma. Ramadan falalar sana da yawa, kuma raya wata na alfarma. Sallama ga dukan musulmi, san wake watan azumi, alasa jama'a su amfana, zan wake wata na alfarma. Ramadan falalar sana da yawa, kuma raya wata na alfarma. Azumi ya zo ya ikhwana, mu zage bautar makagina, zikiri da karanta Qur'ana, a cikin samiyo yawan hidima. Ramadan falalar sana da yawa, kuma raya wata na alfarma. Sadaka kyauta miyo duka, azumin mu ya kara ɗaukaka, in ka ci da mutum cikin Ramadan, ladan azumi ake sama. Ramadan falalar sana da yawa, kuma raya wata na alfarma. A watan an ɗaure shaidanu, masu sa sabo ga Rahmanu, falalar Allahu kun kaunu, ta wuce ni in musallata ma. Ramadan falalar sana da yawa, kuma raya wata na alfarma. Rabbana ya bazza baiwarsa, a cikin Ramadan mu bar wasa, kar mu ringa musu da sa'insa, aljanna kawai muyo nema. Ramadan falalar sana da yawa, kuma raya wata na alfarma. 08067545400 mai sufaye min jiba. Ramadan falalar sana da yawa, kuma raya wata na alfarma. Da akwai aya ta Qur'ani, wadda kan azumi take nuni, ya ayyuhallazina amanu, kutiba alaikumus siyamu ce ma. Ramadan falalar sana da yawa, kuma raya wata na alfarma. Garkuwa ta jiki azumi ne, azumi na kara imani, azumi Allah ya ce nasa ne, ladan shi zai rubuta ma.
akwai dare babba in kayo addu'a ana karfa. Lailatul qadari khairun min alfi shahr ciki miyo nema. Ramadan falalar sana da yawa kuma raya wata na alfarma. A watan mu rage yawan barci, Allah na yaya duk kunci. Ramadana ciki akwai yanci, a cikinsa ake daɗin girma. Ramadan falalar sana da yawa kuma raya wata na alfarma. Mu yawaita karanta Qur'ani, mi tahajjud kadda mi rauni. Zikirori za su zama tsani, a kiyama mu samu alfarma. Ramadan falalar sana da yawa kuma raya wata na alfarma. Da akwai babbar garabasa a cikin wannan watan ansa. Lailatul qadari mu bar wasa, za mu samu rabo mafi girma. Ramadan falalar sana da yawa kuma raya wata na alfarma. Azumi babbar ibada ne, azumi na kara takwa ne, wajibi ga dukan musulmi ne, sai mu dage mi daɗe